Bismillahirrahmanirrahim. Tubali wato Dr. Yan babi na 76. Ita kuwa Janna ta yi tamkar bata gan shi ba ta ratsa ta gaban shi ta wuce. Cikin wata irin tafiya ta jan hankali wadda ita kanta bata san ta iya ba. Ta wuce ta je wajen fridge. A latsa ta bude ta dauko ruwa tare da mai da karfin ta rufe. Bude robar ruwan ta yi tare da fara sha. Tuni ya mutuwar tsaye saboda yanayin shigar ta ta ɗimauta sa. Dan gaba ɗaya ji yake jikin shi yana wani irin tsima duk wani gashi da yake jikinsa sai da ya miƙe. Da ƙire jawo kafafun shi yana tafiya kamar wani ɗan maye har ya iso tsakiyar falon. Ya tsaya yana ci gaba da kallon yadda take shan ruwan kaɗan tana lamshe ido. Lokaci guda ita robar ruwan da ba wani shan na kirki ta yi mata juyo. Murmushi ta sakar masa sannan ta tako cikin irin takun da take cike da natsuwa ta iso wajen da yake tsaye. Har a lokacin hannun shi riƙe da ledoji. Daga gefensa ta tsaya tare da tura baki cikin muryar ta mai daɗin sauraro ta ce, "Sannu da dawowa." Wani irin yaryar ta ji tun daga tsakiyar kansa har cikin tafin kafafuwan shi. A hankali ya ja dogon numfashi lokacin da ta mika hannu ta amshi ledojin da suke hannun shi sannan ta juya za ta nufi ne. Taku ɗaya ta yi, Rayyan ya kai hannu ya riko mata hannunta. Tsayawa ta yi cak ta jiyo tana kallon shi har lokacin bai samu ya iya ce mata komai ba. Sai dai idanuwan shi da suke yawo tsakanin fuskar ta zuwa kan kirjinta da suke son tsokale masa idanu. Kasancewar dab suke da juna, hatta numfashin shi tana jin yadda yake sauka. Ganin irin kallon da yake yi mata yasa ta dan rausayar da kai gefe daya cikin muryarta da ta fa kamata ta shagwaba ta ce, "Zan kai kayan dainin ne." Jin muryar nata yayi ya ratsa duk wani lungu da sako na jikinsa. Limshe idanuwan shi ganin still dai bai yi magana ba kuma bai sakar masa hannu ba, yasa ta sa kiran sunan shi ta ce, "Nan." Da ƙyar ya bude idanuwan shi da har sun fara canza kala. Cikin tattaro sauran karfinsa ya jawo ta jikinsa ya rungumo ta a kirjin shi. Da ɗan ƙarfi kusan a tare suka sauke ajiyar zuciya. Hannu ya sa ya tallabo fuskarta ta ɗago suna fuskantar juna. Ganin irin kallon da yake yi mata ya sa ta limshe idanuwanta don ba ta iya jurar kallon cikin idanuwan shi saboda tana jin wani iri a cikin gangar jikinta. Shi kuwa Rayyan tsara ma kyakkyawar fuskar ta ido yayi. Yana kallo musamman ma ɗan ƙaramin bakinta da ya sha lip gloss. Ya yi gwanin kyau, a hankali ya haɗa fuskar su waje ɗaya. Ƙararinsa idanuwanta ta yi gam. Dan guntun murmushi yayi sannan ya manna bakin shi a saman nata. Ya goga lips din shi yayi akan nata a hankali, wanda hakan ya sa ta jin tsigar jikinta na zubawa. Kisan ɗinta ya fara a tsanake. Hakan da ta yi ne kuma ya bashi damar yi mata kyakkyawar rungumar da ya samu, ya ci gaba da zara mata harshen shi cikin bakinta. Yana lasar nata harshen. Wani irin kisan ɗin junansu suke kamar wasu mayunwata. Lokaci guda ya ɗaura hannun shi a saman kirjinta yana shafar breast ɗinta, musamman rigar, kasancewar rigar mai santsi ne yasa sakon shi yake saurin shiga jikinta. Jin yana nema ya raba ta da rigarta yasa ta saurin riƙo hannunsa tare da cewa, "Ka bar min rigata." Cike da maryaitaccen murya ya ce, "Tun yaushe na baki ita kika saka, cire min abina." Cikin 'yar dariya ta ce, ai dai na san ni ka suyowa, tunda dai na mata ne ba sawa za ka yi ba, kuma ba ka da wata matar ba kuma kanwa mace gare ka ba." Da sauri ya ce, "Budurwata na saya mawa." Dago kai ta yi ta zuba mishi ido cikin tura baki ta fara matsoshin. Hannunta duka biyu ta sa ta tallaba kansa. Kana ta yi girgire ta samu ta iso bakinsa. Shi kuwa ido ya zuba mata yana son ganin me za ta yi. Da ƙarfi ya ja dogon numfashi lokacin da ya ji ta manna bakinta kan nasa. Wani irin sahihi kuma amintaccen kiss ta fara yi mishi da zafi-zafi. Da sauri ya sa hannunsa ya rungume ta gam a jikinsa, tare da sake mata akalar rayuwarsa. Gaba ɗaya ya sake saboda yadda take gigita shi. Cikin ƙarfin halinta zame daga gare sa, kana ta ɗan matsa kaɗan jikinta yana rawa. Rulannin idanuwan shi da suke alamshe ya buɗe ji yayi tsayuwar ma tana neman gagararsa. Har a lokacin jikinta rawa yake, da ka ganta ka san ita ma ta rufta tafkin bukatuwa. Ganin irin kallon da yake yi mata yasa ta fara takawa. Da ƙyar ta duka letar da ya shigo da ita ta nufi kicin tana cewa, "Dan Allah ka sake min. Kar ka sake ce min na budurwarka ne, sai na tsinke list ɗinka duka biyu. Ai in ta ganka haka ba za ta so ka ba." Wani sassanyen numfashi mai tafa da murmushin jin daɗi ya tare da cewa, Zan ƙara." Murmushi ita ma ta kana ta shige kicin din. Filet ta dauko ta zubo snack din da ke cikin ledar ta hado da roba ɗaya da ice cream ta fito kanta sunkuya a ƙasa. Ta tako a hankali har lokacin jikinta bai dawo daidai ba. Ko da ta iso wajen kujerar da yake sai ganin shi tai kwanta a saman kujerar yayi rubda ciki. Dukawa ta ijiye plate da ice cream din cikin ɗan rabar murya kamar za ta yi kuka ta ce, "Nan gashi ka ce." Bata jira yayi magana ba ta miƙe za ta bar wajen. Murginowa ya daga rubda cikin da yake ya juyo ya kwanta a saman bayan shi ya zama rigingine.
Ganin za ta bar wajen ya sa ya miƙa hannunsa da sauri ya jawo ta faɗo saman kirjin shi. Cike da rikicewa ta saki ƙara tare da ɗago kanta. A tsorace ta kalle shi cikin cewa hawaye suka cika mata idanu ta ce, Na'an. Bai amsa kiran da ta yi mishi ba, ya dai fahimci kalar sha'awarsa iri ɗaya ne. Ita ma in ta ji yanayin bukata kuka za ta yi, kamar yadda shi ma in ya ji abin kuka ke kwance masa. Hakan ya sa bai ji bukata ba. Sai ma gyara mata kwanciya da ya jikinsa ganin yadda jikinta yake rawa. A hankali ya kai bakin shi saitin kunnenta cikin wata irin dabartacciyar murya mafi rauni ya ce, I'm sorry my Janna. Kar ki damu, kwantar da hankalinki, ba abin da zan yi miki. Jin abin da ya ce ya sa ta ɗan ji nutsuwa ta saukar mata a hankali. Ta ɗaga mishi kai alamun to, sannan ta gyara kwanciyar ta a kirjin shi. Fuskarsa tana a saitin kanta, yana shakar ƙamshin gashinta, inda gefe guda kuma yana shafa mata baya kamar wata 'yar bebi. Sun daɗe a haka tun Janna na motsi har barci ya ɗauke ta. Jin tana sauke numfashi ya sa ya gane ta yi barci. Shi kuwa rungumar da ya yi mata ya sa shi samun ɗan sassauci. Hakan ya sa ya rungume da sosai. Sannan shi ma ya lumshe idon shi, a haka barci ya ɗauke shi. Karfe 5 na safe karar alam ne ya tashe su, kusan a tare suka farka. Jannat lamote a jikinsa ta kasa tashi. Shi kuwa a hankali ya dan shafa mazaunanta tare da rada mata, "Mai Janna, tashi mu yi sallah kar mu makara ko." Jin abin da yace yasa ta tashi cikin sauri ta nufi ɗakin ta, ba tare da ta bari sun hada ido ba. Saboda wannan shine karo na farko kenan da suka kwana manne da juna. Har haka wanda akan samu ta kwana. Murmushi Rayyan yayi tare da binta da ido har ta shige. Sannan ya mike shi ma ya nufi ɗakin shi yana jin wani irin farin ciki a cikin ransa wanda ya rasa na menene. Da safe wanka suka shirya kasancewar weekend ne, Rayyan ba zai shiga school ba. Ya shirya cikin kayansa na shin iska, wando, kwata da riga polo. Kayan sun amshe shi sosai. Ita kuwa Jannat ko da ta yi wanka shiryawa ta yi cikin riga da skirt ta English wears. Tana buɗe kofa idanuwansa suka sarƙafe da na juna. Ita ce ta yi saurin janye nata sannan ta tako cikin tafiyar ta mai tausaya. Gaba ɗaya jikinta na motsawa. Ta iso inda yake nesa da shi kaɗan ta tsaya, ba tare da ta kalle shi ba ta ɗan turo baki kaɗan. Cikin shagwaɓaɓɓiyar muryarta ta ce, "Nani ina kwana?" Lafiya kalau ya ce can ƙasan makoshinsa yana mai ci gaba da kallonta. Jin ya amsa ya sa ta wuce ta nufi kicin. Kofi ta haɗa masa ta ɗauko snack ɗin da ya dawo musu da shi jiya. Kek ɗin ta ɗauka ta sa a plate ta ɗaura tire ta ɗaura cups da plate ɗin ta ɗaura a hankali ta fita inda yake zaune ta zo ta ijiye musu a ƙasa. Ita ma ta zauna tana fesin nashi. Ɗauko cup ɗin kofi ta yi ta miƙa mishi cikin yanayin kulawa ta ce, "Nan gashi ka sha." Jiya wayi ya kalle ta ganin cup ɗin ta miƙo saitin shi, kanta kuma yana kallon ƙasa yasa ya amsa tare da cewa, "Thanks." Kana ya fara sha ita ma ɗaukar nata ta yi tana sha. A can Ethiopia kuwa Didi kakar Siriyam ne ba ta da lafiya, hankalinsu ya yi matukar tashi ganin halin ciwon da Didi take ciki, wanda ana maganin amma sai gaba ciwon yake. Duk da kasancewar asibiti ingantacce ne a kasar Ethiopia da suke ji da shi suka je. Kwana ɗaya ta yi a wayewar garin wuni na biyu ne kuma Allah ya yi mata cikawa sosai suka shiga kuncin rashin tsohuwar. Ba ma kamar mami da tafi kowa shiga damuwa, hatta abinci ba ta iya ce. Kiran Ramadan Riyam Nusra ya a waya bayan sun gaisa. Ramadan ya ce, "Riyam, ya an ji muryarka haka, me yake faruwa?" Cike da damuwa yake sanar da shi mutuwar kakarsu Didi da tashin hankalin da mahaifiyarsa ta shiga. Shi kan shi Ramadan hankalinsa ya tashi sosai lokacin da Riyam ya sanar da shi mutuwar kakarsu. Cikin kulawa yi mishi gaisuwa tare da bashi hakuri sannan ya ce, "Ka kular mana da mami Riyam Nusra, ka gaishe ta sai an jima in ta dan nazo zan kira ka haɗa mu in yi mata ta'aziyya." Bayan sun gama wayar ne Ramadan ya kira Rayyan din ya sanar masa mutuwar kakar Riyam. A lokacin asuba ce a can Moscow. Rayyan yana masallaci sallar asuba, wani irin sanyi da ake mai shiga jiki ana idar da sallar ya dawo gida. Duk da rigar sanyin da ya sa a jikin shi amma hakan bai sa ya daina jin sanyin ba, dan sosai yake shigar shi. Yana shigowa gidan tsintar kan sai da wucewa ɗakin ta, a hankali ya bude kofa ya shiga. Kwance hango ta bisa gado ta kudindine a cikin bargo, alamun sanyi na damunta. Takawa ya isa bakin gadon cire lafiyar da take jikin shi ya rage daga shi sai baksa. A hankali ya hau saman gadon ya kwanta ya shige cikin blanket din, ya dawo ta a jikin shi ya rungume. Jin ta a jikin mutum ya sa ta farka daga baccin da bata dade da farawa ba. Cikin dan yanayin tsoro ta dago ta kalle shi, idanuwanta cike da bacci ta bada idanuwanta a kan shi. Kwantar mata da kanta yayi a kirjin shi yana shafa bayanta cikin kwantar da murya ya ce, "Je yadda jikinki yake rawa. Ba fa dodo bane Janna, ni fa mijinki ne kuma ni ba cin ki zan yi ba. Ki kwantar da hankalinki, ba abin da zan yi miki. Me yasa kike jin tsoro na?" Cikin yanayin tsoro cike da shagwaba irin ta wanda aka tara a barci ta ce, "Ni sanyi nake ji, ka gyara min rufar."
Ƙara jawo blanket ɗin yayi ya rufe su sosai sannan ya ce, to tsaya ki gani in yi miki maganin sanyi kina so ko? Ɗaga mashi kai ta yi alamun murmushi yayi tare da fara ɓalla maɓallan gabar doguwar rigar da ke jikinta. Da sauri ta riƙe mishi hannu tana mai cewa na ka daina sanyi fa. Dan turo baki yayi ya ce ki tsaya ki gani mana maganin sanyin fa zan yi maki. Ba tare da ta saki hannun shi ba ta ce, ta yaya za ka yi min maganin sanyin kuma kana cire min riga ni dai a'a. Lamshe idanuwan shi kana ya buɗe a hankali ya ce, da ɗumin jikina zan magance miki sanyin kin gani ma babu riga a jikina. Idan muka samu body contact cike da aminci za ki daina jin sanyi. Cikin dabara ya janye mata hannu daga riƙon da ta yi mishi. Kasa yi mishi gardama ta yi sai kai ta mai da kanta ta kwantar a kirjin shi. Gabanta yana faduwa. Shi kan Rayyan wannan ne karo na farko a rayuwarsa da ya taba jin shi a cikin wannan yanayin. Gashi ga mutumin na da juna babu kaya a jikinsa. Cikin rawar jiki ya daura hannun shi a saman hips ɗinta ya dan shafa. Cikin sauri ta ƙara tura kanta a kirjin shi. Hannun shi ɗaya ya kai zai shafo kirjinta da sauri ta rike hannun. Ganin haka yasa ya ja dogon numfashi. Murya can ƙasan makoshinsa ya ce, ya ƙarasa jan sautin a raunace tare da kai hannunsa kan ƙirjin nata. Cakullanta ya wani irin amintaccen kamu da ya sa ta yin zillo tare da ɗago ƙirjinta sama. Wani irin tsima jikinsa yake yi yana karkarwa tamkar mazari. Bai taɓa cin karo da kayan surar ya mace haka ra'ainul haina ba. Zuwa yanzu nan ya fara gigicewa gaba ɗaya ya ɗimoce. Hannunsa ya sa kan ƙugunsa. Boxer ɗinsa ya fara murzawa yana ƙasa da shi. Da sauri ya zare shi saboda wani irin masifaffen harbawa da didinsa take yi, kamar za ta faso boxers ɗin ta fito. Wani irin firgitaccen numfashi ta ja tare da yunƙurowa za ta zame. Da sauri ya yi mata rumfa a ƙirjinsa. Dan sakar mata nauyinsa yi tare da sa bakinsa kan cakullanta. Kana hannunsa ɗaya kuma ya fara murza pants ɗinta a ƙasa. Karkar haka take karkarwa. Wani irin zafin tsoro ne ya karyo mata duk da azababban sanyin da ake yi. Murya a hargitse cike da tsoro take jujjuya kai tare da fusgo magana da numfashinta da ke fusfuskewa. Ta ce nan. Ta kira shi da ƙarfi tare da fara dukan ƙirjinsa. Hannunta ya jawo da ƙarfi ya ɗaura kan didinsa da take bashi tsoro shi kansa. Matsa hannun nata yi tare da sakin wani irin masifaffen kuka mai tada hankali. Gaba ɗaya ya fita hayyacinsa. Ita kuwa Janna ta wani irin tsalle ta daka tare da sakin hargitsatsen ihu. Ta kurma mishi. Nan ka bari inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan ka cire min abun nan a cikin hannuna. Nan maciji ne fa. Cikin tsananin ruɗanin da fitananniyar sha'awar ta yasa ta ciki ya jawo ta jikinsa da ƙarfi. Rungume ta yi gam a jikinsa kana ya tura hannunsa ƙasan ta ya dan shafo. Wani irin matsiyacin karkarwa mai cike da azababban tsoro ta fara yi. Ta numfashinta ya fara ɗaukewa. Shi kuwa Rayyan wani irin gigitaccen numfashi ya sake lokacin da ya ji hannun shi a duniyar da bai taɓa shiga ba. Kana ya ji ta cike kuma a jike da damshi mai masifar ta da hankali. Alamun tana wadace da inimtaccen yanayi. Ture ta yi ya kwantar. Kana ya taho zai kwanta kanta. Da sauri ta murgina gefe cike da tashin hankali ta koma ƙarshen gadon tare da fara sakin wani irin masifaffen numfashi. Murya a hargitse yana cijewa alamun tana gab da somewa. A cikin kowanne lokaci murya na bata a basge ta ce, Nan na tuba ka yi haƙuri don Allah da manzansa. Ka tausaya min don isar Allah da manzansa ka bar ni nanu. Numfashi na zan mutu fa. Wayyo abba na zan mutu. Wani irin abu ne ya rufe su daga tsakiyar kansa har kan tafin kafarsa. Don yadda numfashinta yake yi ne ya sa shi fusgota ta faɗo jikinsa. Wani irin wahaltaccen kuka ne ya kufce masa da masifar ƙarfi. Matsayi ta yake yi a cikin ƙirjinsa tamkar zai mai da ita cikin jikinsa. Kanta yake shafa cikin rawar jiki. Kuka ake yi tamkar wanda ke fama da matsanancin ciwo. Ya kasa ce mata komai. Ita kuwa jin yadda yake shafa kanta da bayanta kuma ba tare da ya ci gaba da mata wani abun bane yasa ta fara sassauta kukan da take yi tare da lafewa a jikinta. Tana mai jin sautin nasa kukan da yake tsayawa ko da na second ne. Cikin rawar jiki ya kwanta tare da jawo ta jikinsa. Blanket din ya ja ya rufe sai yana mai kuka a fili tare da gyara mata kwanciyar ta a jikin shi. Sosai kasancewar su manne da juna yayi musu daɗi. Dan gaba ɗaya Jannat kam ta daina kuka da rawar sanyin ta ji duk sanyin da ke ratsa ta babu. Shi kuwa nan cikin kukan yayi wani wahaltaccen bacci. Sosai suka yi barci suna manne da juna. Baccin da za su iya cewa ba su taɓa yin mai daɗi da kuma fargaba irinsa ba. Wajen ƙarfe 9 ƙarar wayar shi ce ta tashe su daga barcin da suke. Da ƙyar ya buɗe idanuwan shi da suka yi jajir kana suka kumbura saboda kukan da ya sha kafin ya yi barcin. Wayarsa da ke ringin bisa bedside in Jannat har zai kashe wayar ganin sunan Ramadan ne da ya bayyana yasa ya fasa kashewar. Yayi fikin cikin muryar bacci da disashewar kuka muryar can ƙasa ya ce, Ramadan ya dai? Cikin sanyi Ramadan ya ce,
Hamma Rayyan lafiya kuwa na ji muryar ka haka cikin sanyin murya ya ce ba komai Ramadan bacci nake yanzu na tashi lafiya dai ko. Cikin sauke numfashi Ramadan ya ci gaba da cewa lafiya lo Hamma Rayyan sorry na tashe ka daga baccinka. Ina jin ka me ke faruwa ya faɗa yana danne ajiyar zuciyar da ke taso masa irin na wanda ya sha kuka ya koshi. Hamma Rayyan daman kira ne in faɗa maka Didi kakar Siriyam ne ta rasa ɗazu ya kira ne yake sanar min sun shiga damuwa sosai musamman momin sama. Jin maganar da Ramadan yayi yasa ya bude idanuwan shi sosai cikin sanyi yace subhanallahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta rasu yayi maganar cikin tarin alhini. Hamma Rayyan ta rasu Jannat da ke kwanta a kirjinsa a jike da kunya da tausayin yadda ta ji muryarsa a disashe da sautin kukansa ya hana ta bude ido. Duk da ta farka duk maganar da suke yi tana jin su sosai ita ma ta ji mutuwar tsohuwar ko da bata santa ba. Jim Rayyan yayi ba tare da ya ce komai ba cike da jin tausayin Siriyam da mamansu da ya ji an ce ta shiga damuwa sosai duk sai ya ji shi ma ya damu akan rashin tsohuwar da aka yi ko da ba wani sanin ta yi ba sosai kasancewar Riyam ba cika labarin ta yi ba amma haka nan ya ji rasuwar ta buge sa cikin sanyin jiki ya ce Allah ya ji kanta da rahama zan kira su in masa gaisuwa. Amin Ramadan ya ce kana suka yi sallama ya ce a gaishe mashi da Anti Jannat. Suna gama wayar Riyam ya kira wayar Riyam Nasra suka gaisa kana yi mishi gaisuwa tare da yi mishi nasiha akan ya karfafa zuciya. Ta haka ne zai karfafa wa mamun zuciya. Sosai ya ji tausayin Riyam lokacin da ya ji muryarsa don ta yi sanyi sosai saboda ba kaɗan mutuwar kakar tasu ta shige shi ba dan ya san sun yi rashin kaka. Cikin sanyi Riyam Nasra ya ce Hamma Rayyan ga mami. Assalamu alaikum mami. Cikin muryar da ke da sashe kamar tasa ta ce wa alaikas salam na amma mauduna yau na rasa didina shikenan na kadaice babu uba babu uba babu abba babu maudan abbi a kusa da ni. Ta kara maganar hawaye na kwaranya wanda shi ma hakan yasa hawaye kwaranyo mishi. Cikin rauni ya ce ki yi haƙuri mami Allah ya ji kansa da rahama ya sa ta huta mu kuma Allah ya ba mu haƙurin rashin su ya ba mu guzarin tarar da su. Please mami ki yi haƙuri ki daina kuka kin ji yayi da maganar cike da rauni. Daga nan ya dinga kwantar mata da hankali yana ba ta haƙuri akan rashin da aka yi da ƙarfafa mata zuciya. Godiya mami ta yi mishi tare da sa mishi albarka tare da cewa ka gaishe min da Jannat. Cikin sanyi ya dan shafa bayanta tare da cewa to mami za ta ji. Daga dan suka yi sallama. Ijiya wayar yayi kana ya yunkura a hankali ya zara Jannat daga jikin shi ya kwantar da ita saman gado tare da gyara mata rumfar jikinta dan karta da sanyi. Duk a tunanin shi barci take a yadda ya ga ta yi lamu kamar mai bacci. Boxers ɗinsa da rigarsa ya ɗauko ya saka ya ɗauki wayarsa kana ya miƙe tsaye. Jiyawa ya kalli fuskarta sannan ya wuce ya fita daga ɗakin. Yana fita ya jawo blanket ɗin ta rufe fuskar ta cike da jin kunyar yanayin da suka kasance. A 'yan awannin nan suna manne da juna. Washe gari ranar Monday tun da safe ya shirya ya tafi asibiti sai wajen azahar suka fito suka yi sallah aka ci abinci aka koma da la'asar aka sake fitowa. Bayan sun yi sallah Rayyan can gefe ɗaya ya samu ya zauna yana kallon wasu furanni masu kyau yana kada kafa yana murmushi. Kallo ɗaya za ka yi mishi ka gane ba wai akan furannin yake murmushi ba. Tasowa Dr. Suleiman yayi daga inda yake zaune ya dawo kusa da shi yana dariya ya ce ya dai mai chocolate yau ma chocolate in kake tunawa kauna kana murmushi kai ɗaya. Jiyowa Rayyan ya kalle shi cikin dan harara cikin wasa ya ce munafiki magulmaci menene naka a ciki tsakani na da chocolate ɗina. Dariya Dr. Suleiman ya ce kai ne dai zaka fito da alhinin asalin gulmar da ke cikinka a cikin cikinka kaga tashi mu tafi maraice yayi. Ba tare da ya ce mishi komai ba ya miƙe suka yi sallama da sauran likitocin sannan ya shiga motarsa ya kama hanyar gida. Aziz ne zaune bisa kujera yayin da wayar shi ke manne a kunnen sa ya kara barista Kabir bayan sun gaisa ne ya tambaye shi mutanen gidansu. Barista Kabir ya ce kowa yana nan lafiya lau ina fatan kai ma kana lafiya. Lafiya lau nake abba sai kuma yayi shiru bai yi da fadar abin da ya niyyar fada ma abban ba. Barista Kabir da yayi shiru yana sauraron shi na jin yayi shiru yasa ya ce ina sauraron ka Abdul Aziz sai dai me fada mini. Cikin sanyin jiki Aziz ya ce ba komai abba. Abba me ma ka ce alakar auren Jannat da Rayyan? Gyara zama Barista Kabir yayi tare da cewa auren manufa ne auren ka'ida ne na watanni wanda kuma mijin ya tabbatar man zai sake ta dan ya ce man baya son ta. Dan guntun murmushi Aziz yayi wanda bai kai zuci ba kamar yana a gaban Barista Kabir sannan ya ce abba iya sanin ka a da kenan ko
Cikin shiga nazari barista Kabir ya ce, to haka ne shi yasa ai na ce ka bincika min a yanzu. Cikin sake ajiyar zuciya Aziz ya ci gaba da cewa, yanzu abin ba haka bane. Tafiyar ta zo da sabon tsari na musamman. Abba, tsarin da ya girgiza tunanina. Abba, na ga zazzafar soyayyar Jannat a cikin ƙwarar idanun Rayyan, soyayya irin wacce ba ta da iyaka ko madakata. Da wani shamaki zai ratsa su. Soyayya ce irin wacce ko kaddara na tausayin ratsa tsakanin su. Cike da mamaki barista Kabir ya ce, me ka gani ne Aziz? Cikin sanyi Aziz ya koro masa jawabin da ya sa shi a alhini, jin alamun wani kiran na ta shiga wayar tasa ne ya sa shi dubawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada. To ga wani sahihin magani na wanke dattin mara. Zai wanke dattin mara ya kori toilet infection. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa, kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar ruwa, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi a lokacin saduwa, buɗewar gaba, ko kuma bushewar gaba, rashin gamsuwa wurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba da dai sauran matsalolin da ke addabar mata. Wannan maganin sahihi ne kuma ingantacce ne. Don haka, ga masu buƙatar ingantaccen maganin infection, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayar mu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina amarya, ina kuma uwar gida, ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba da kuma rashin ni'ima. To, kakarku ta yanke sa'a, domin ga wani ingantaccen turare sahihi ne mai kuma abin mamaki da yake matse gaban mace, ya sa mata ɗumi da ni'ima a jikinta, ya dawo mata da ƙima da kuma martabarta a idanun mai gidanta. Sannan kuma ga ƙarin soyayya da jin daɗi a lokacin saduwa. Sannan kuma ga masu matsalar rashin filin da kuma rashin jin daɗi a lokacin saduwa. Wannan duka dama ce a gare ku, domin mun zo muku da wani turare mai suna sirrinki. Yana matse gaban mace, yana kuma ƙara miki ni'ima. Don haka, ga masu buƙatar wannan turare mai suna sirrinki, za ku yi tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Albishirinku mata 'yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau 3 ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah, idan kina da kishiya kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shi Umar Baƙar Humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shi Umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shi Umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayar mu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da 'yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku tai luwai-luwai, ki zama HRS kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo, to tabbas idan kuka yi amfani da MB, fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching, zai fito muku da ainihin kalar fatar ku ne, don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku.
don ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MP cikin sati 2 zai share muku hawayenku. Ga masu buƙatar wannan sabulu na MP za su iya tuntuɓar mu ta lambar wayarmu kamar haka 081 42 80 0199 wato 081 42 80 0199. Ina masu matsalar bushewar gaba wato ɗaukewar ni'ima. To kukanki ya ƙare daga yau, domin ga wata gumba mai suna bujenki shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna bujenki shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar wannan gumba ta bujenki shakaf, za su iya tuntuɓar mu ta lambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199 wato 081 42 80 0199. Ina masu fama da matsalar tumbi ko kuma ƙiba mai yawa, wannan damar ku ce, domin wannan maganin namu mai suna Boy Slimming yana ƙone tumbi ya kuma rage ƙiba ki koma HRS. Domin tumbi yana ɓoye shaf ɗin mace, da haka 'yar uwa ga dama gare ki. Ki yi amfani da Boy Slimming domin yana daidaita jikin mace ki koma HRS. Hakanan kuma ga masu fama da matsalar stretch mark wato nankarwa, kuma akwai magani mun zo muku da shi ingantacce, wanda cikin kwana 30 kacal duk wani tabo da ke jikinki sai ya ɓace. Domin shi wannan maganin yana smoothing ɗin fata ta koma luwai-luwai. Haka zalika muna da maganin gyaran nono ingantacce, wanda muke kira da mai gida welcome. Sannan kuma akwai maganin hips, wato mai gida bye-bye kenan. Akwai maganin ni'ima kala-kala, akwai haɗin matar minista, domin muna gyaran amare da kuma gyaran uwar gida. Don haka ga masu buƙatar dukkan nau'in magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu ta lambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. Sannan magungunanmu mukan aika su kowane gari kuma kowace ƙasa. Don haka ga masu buƙatar yin odar magungunansu, za su iya tuntuɓar mu ta lambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. 081 42 80 0199. Ina amare da uwar gidaye masu buƙatar su ɗauki hankalin mazajensu su kuma sace zuciyarsu ta hanyar ƙamshi. Muna da turarurruka kala-kala masu sanyaya zuciya da kwantar da hankalin mai gida. Akwai turaren kaya, turaren jiki, sannan kuma akwai turaren ɗaki da kuma shi umar baƙar humra. Muna da turarurruka ingantattu wanda duk inda kika gifta ƙamshi ne kawai zai dinga tashi. Domin mu mata da ƙamshi aka san mu. Ga masu buƙatar turarurrukanmu za su iya tuntuɓar mu ta lambar wayarmu, wato 081 42 80 0199.